Wannan bidiyo da kuke gani ya jawo dakatar da babbar jarumar nan mai suna Khadija Mai Numfashi, wanda ta sanadiyyar wannan bidiyo ne aka dakatar da ita daga masana'antar Kannywood, wanda suka yi wannan rawa tare da Musa Yaro a jamhuriyar Nijar, duk da cewa wannan bidiyo ya saɓa ƙa'idar addinin Musulunci, wanda kuna gani kamar yadda kuke gani yana taɓa ta ya mata abubuwan da bai dace ba har yana haura ta. Wanda duk ‘ya mace wacce ta san me take yi sannan kuma take da ilimi ba za ta yi irin wannan abun ba. Wannan shi ne sanadiyyar da ya sa aka yi zama a Kannywood sannan kuma aka kore ta. Tabbas wannan abu da ta yi ya jawo surutu a tsakanin al'umma, wanda wasu suke mata wani kallo na ba daidai ba, wanda ita kuma ta fito ta yi magana, wanda za mu sakar muku faifan maganar da ta yi. Amma dai kar ku manta ku danna mana alamar nan ta subscribing, sannan kuma ku danna mana alamar nan ta ƙararrawa domin ci gaba da sauraron shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kuma kar ku manta ku danna mana alamar nan ta like domin ita ma tana matuƙar taimaka mana sosai da sosai. Mun gode, mun gode.